wace irin jaraba ce ta sa ka yi laya a daidai lokacin da ya kamata a ce kana gona? Ka san yanzu lokacin sanyi ne, akwai buƙatar sanya takin zamani wajen amfanin gonar da zamu. Idan ba kira me ya ci gawayi? Ka tambaye ta, ita ta bani wannan. Waccan ɗin an yi tafiyar ruwa da ita ne a gida.